Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A darasin mu na yau zan nuna muku wani sirri a cikin YouTube wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Wannan wani sirri ne. So da yawa idan ka yi subscribe a tasha, ko da shi wannan mai tasha ya ɗora bidiyo ba za ka ga bidiyon a kai ba. Wannan kenan YouTube ba san da kai cewa ya ɗora bidiyo ba. To ya za ka gyara wannan matsala? Da farko za ka shiga cikin YouTube ɗinka. Za ka shiga YouTube ɗinka. Idan ka shiga hakan ya buɗe ma, za ka zo nan wajen email ɗinka sai ka danna a kai. Sai ka shiga kan setting. In ka zo za ka ga inda ka sa notifications sai ka danna a kai. Gashi nan. Notify me about activity from the channel and subscribe. In ka gan shi a kashe sai ka kunna shi. To in ka yi haka, in dai shi wanda ka subscribe in dai ya ɗora bidiyo, to za ka ga cewa ya ɗora bidiyo. YouTube za su sanar da kai. In kuma ka gan shi a haka, to duk abin da aka ɗora a YouTube in dai ka subscribe to ba zai zo ma ba. Amma in ka kunna shi haka, to in dai wancan ya ɗora bidiyo to zai zo ma. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi namu. Da Allah ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.